To jama'a ku taho ku ji sabon wani labari. Wani shiri da aka yi tsakanin Sayyada Sadiya Haruna da firesh Kano material. Ku taho ku ji labarin ƙarshen firar da aka yi da ita akan aurensu da suka yi, akan har zuwa wajen alƙali da dai sauransu. Ku taho ku garzo jama'a ku ji labari. Mace kan ta ce ba ta son ka kam. Me sauran bayani? Balantane an zo bangaren zalmalulu kuma zalmalulu no work. Kuma ga abubuwan da kai mun. Amma sai aka ce fa sam haka aka shafa 8 months. Good 8 months ake kes a kotu. An gama? An gama. Shine da aka gama sai alkali ya ce in bashi naira 500,000. Ina Saudiya ma. Na yi transfer ɗin kuɗin a take. Ya rubuta takardar saki. Tun daga lokacin ne zaki je shi yayi tsit a social media. Har yanzu baya magana. Tun na bada 500,000. To jama'a, za mu je mu huta mu dawo. Da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Sayyada Sadiya. Sannan kuma da fatan kun fahimci Sayyada Sadiya da abubuwan da ta yi going through a rayuwarta na social media da wajen social media. In muka dawo zan tambaye ta aure nawa ta yi.